An sake jaddada dacewar bin ƙa'idoji wajen ba da labaran da suka shafi sha'anin tsaro. Wannan ya fito ne a cikin jawaban da masana suka gabatar yayin wani taron bita wanda sashen kula da ayyukan yaɗa labaru na hedikwatar tsaron Najeriya ya shirya a yankin Arewa maso Gabas. Cikin jawaban da suka gabatar, Kwamandan Rundunar Haɗin Kai Manjo Janar Abdulsalam Abubakar da Daraktan Sashen Kula da Ayyukan Yaɗa Labarai na Hedikwatar Tsaro Manjo Janar Markus Kange sun bayyana mahimmancin wannan taro tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan jarida. A timely convergence of two powerful institutions, the media and the military. The pathway to sustainable peace lies in the strategic collaboration between these two critical pillars. Kwamishinan yaɗa labarai da tsaron cikin gida Farfesa Usman Tar shi ya wakilci gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum a wurin taron. Kuma makasudin wannan taron shine a zauna a tattauna yadda 'yan jarida za su ci gaba da aikinsu ba tare da tsangwamawa ba tare da fitina ko hana ruwa gudu ba daga wajen sojoji, kuma yadda sojoji za su yi aikinsu kuma bayyana ma jama'a aikinsu ba tare da ƙarya ko kazafi a cikin labarun da 'yan jarida za su fitar ba. Muƙaddashin daraktan sashen kula da ayyukan yaɗa labaru na hedikwatar tsaro, Birgediya Janar Muhammadu Dahiru Abu Mawashi, ya ce taron yana da matuƙar tasiri, sannan ya buƙaci al'ummar fararen hula da su dinga ba da bayanan sirri ga jami'an soji. In an ga abu a faɗi, ko ba haka ba, in akwai mutane misali wanda informants ne a cikin gari ko cikin jama'a, ko wanda suke sai da makamai, ko wani direbobi da suke ɗaukan kayan harsasai ko wannan ko makamai suna kama 'yan ta'adda, su bayyana su fallasa su. Ba za mu tona ba, su zo a asirce su gaya mana, mu za mu san matakan da za mu ɗauka mu kama wannan mutanen don mugayen iri ne. Abdulkarim Haruna shine shugaban kungiyar 'yan jarida na ƙasa reshen jihar Borno. Kamata ce dukkanmu mu haɗa kanmu tare kuma mu yi abu ɗaya. So kaga irin wannan taron shine ka tsara irin wannan taron, kuma alhamdulillah a yau gashi nan muna tare da sojoji mu suna tare da mu, shi yasa suka kira mu wannan seminar. Wannan shine irin karo na 3 wanda aka yi. Taron ya samu halarcin shugabannin al'umma, wakilan ƙungiyoyi, jami'an gwamnati da kuma sauran jami'an tsaro. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.